Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa yan Nijar ina so a yi fartajen bidiyon ga a yi lakin din bidiyon nan hakan yana sa duk bidiyo muka azo zaka sauran gane shi. Yau ina so in yi magana akan wannan maudu'i da ake saman shi a yanzu saman TikTok. Menene wanda wani abu da muka manta da shi yake son ya a maido ya sabo shine bambancin kabila. To ina kira ga masu wannan ɗabi'o'in don Allah don Annabi Nijar ba ta da buƙatar wa'annan abubuwan a halin da muke cikin yanzu. Abin da yasa ni yi magana faske naga akwai dattizawa responsible waɗanda ke tsoma bakin su cikin irin waɗannan maganganu tun lokacin da aka yi kurta bayan article duzu suke bayan wannan abun. To da yake mun sani akwai maudu'in da suke nihi daban, bukatun wasu da suke son su biya masu ba nasu bukatu ba, suna niyyar biya ma wasu bukatun su ne faske masu waɗannan ɗabi'o'in ku sani ne aiki ne suka yi na waɗansu wanda ba nasu ba. Kamar ka je ka wa mutum aikin gona ce wanda ba na gonar ka ba, ka bar gonar ka je kai ma wani aiki na gona tai kuma ba biyan ka zai yi ba. To haka ne nake gani ya kamata a ce mu manta da waɗannan abun maganganu waɗanda duk maganganun da suka kusanci bambancin kabila ya kamata yau a ce mun manta da su. Menene nake so in gayi a wannan wurin? Yau masu wannan maganganu a bazikin su harshe biyu ne, harshen Hausa, harshen Nijar, harshen Zabarmanci. Da Hausawa da Zabarmawa ina so in ce su ne suka zakale ma waɗannan abun hakkomi suka ce sai sun yi bambancin kabila. To me nake so in faɗi wurin jama'a ku saurare ni da kunnan basira. Harshen Hausawa ba harshe bane namu na 'yan Nijar, a'a. Harshen Hausa harshe ne na Afirka ko in ce harshe ne na duniya gaba ɗaya. Yau duka inda ka ji a duniyar ga za ka ji ana yaren Hausa. Akwai gidan tele na Hausa a ƙasashe mayya irin su Amerika, irin su Etats-Unis, duka su Rasha, su Faransa, duka akwai harshe na Hausa wanda ake unhwani da shi tsakanin gidan tele da gidan radio. Kenan harshen Hausa ba namu bane dai. Kuma da duk inda ka isko zaka ji isko ƙasashe daban-daban waɗanda zaka isko ana harshen Hausa, waɗanda Hausawa ainihin Hausa ne na ƙasashen. In ka ɗauka ire-iren su Saudi Arabia, su Sudan, su Chad, duka waɗannan ƙasashe ka komo Ghana ka je ina duka kana iske inda ake harshen Hausa kuma ainihin Hausa ta ƙasar ce ba ta wani waje ba. To ku don haka nake cewa harshen Hausa ba namu bane, na duniya ne ko in ce na Afirka ne ko in ce na duniya ne. Amma harshen Zabarmanci in ka ɗauka ku na adade ku Zabarmawa ku buga gaba ku ji daɗin cewa harshe naku ne na kanku. Dan a duniya ga duk inda ka ji yaren ana yaren Zabarmanci ƙasa biyu ne adda Zabarma ainihi na ainihi. Ƙasar Ghana, Farna ce ƙasar Ghana, ƙasar Niger, ƙasar Mali, nan ne adda Zabarmawa. Ƙasar Ghana in ka ji ana Zabarmanci kamar me na ƙasa biyu ne, sun hita daga Mali ko kuma sun hita daga Niger. Kenan ku yare naku ne na kanku, ba na wasu bane. Amma harshen Hausa ba namu bane, harshen Hausa na duniya ne. Yanzu Faransai su isa su aje harshen Faransanci nasu ne? Ba su isa ba. Tunda mun karance shi ne mun ji shi cikin kasashen mu, komai abin da zaka yi baka iya ce mutum ya bar yaran nan dan ya ji dan ba yana ba naci bane. Wannan ya hita zama namu. Harshen Faransa ba sai sauce harshen su bane kawai. Suna unwani da shi, muna unwani da shi, ba nasu bane su dai. Ilfo ke musa wannan akan mu. Ku ke buga gaba ku zabar ma ku ce yare naku ne tunda an san ku da shi, ku ne adda abin ku. Duk kasar duniyar ga inda ka ji ana yaren Zabarmanci, inda adda Zabarmawa inda ke an san Zabarmawa ne daga kasar Mali ne sai kasar Niger. Duk inda ka ji yaren Zabarmanci sun tahi ne, in ka bi asulin su zaka ji sun hito daga waɗannan kasashen biyu. Da haka ƴan uwa mu samu hankalin mu cewa wannan zancen bambancin kabila ba abu ne wanda zai kan mu gaba ba. Objective din wasu ne muke so mu aikata. Wasu ne addu'o'in na aƙidodi. Ku diba akwai abubuwa da yawa da ke faruwa sai mun sa hankalin mu. Kamar irin wannan attack da aka yi na shekaran jiya. Ai an hito da cewa an kama motoci masu plaque din Togo. Pardon na ce Togo, masu plaque na kasar Benin. To me kuka gani a wurin? Ɗan Niger suna iya yin wannan aikin. Ɗan Niger suna iya yin wannan plaque na Togo, a laƙawa motoci, na ce na Togo na Benin, pardon. Ɗan Niger suna iya yin wannan plaque na Benin, a laƙawa motoci saboda a ƙara yakuta halakar da ke tsakaninmu da Benin. Mun san muna da matsala, hukumomin muna da matsala da hukumomin Benin, amma ku ina so in gai mu 'yan Niger da 'yan Benin ba mu da wata matsalawa, ya kamata mu saka mu a wannan. Population kin Benin da population kin Niger ba mu da matsala. Ba mu da matsala tsakanin mu saboda waɗanda gwamnatoci duka kowane suna iya tahiyar su, amma mu za su bar mu tare. Da haka ƴan uwa mu yi duk abin da zai haɗa kanun mu, kan mu yi abin da za mu kawo baraka a kanun mu. Ina so in gaya masu waɗannan abubuwan, ina ganin dattizawa da kansu responsible suna sa bakuna cikin wannan abin da bambancin kabila wanda bai kamata a ce mun ji shi ba. Yau
abin da yasa ni magana saboda an war ɗauko sarakunan mu na gargajiya ana cin mutuncin su, ana kai sarakunan gargajiya ana cin mutuncin su. Gwamnati zai tahiya a dan lokaci amma sarki sai dai in ya mutu. Duk wani matsala ta same mu, duk wani rikici, sarakunan nan na muke kirayewa na gargajiya da malamai su raba wannan abin. Yau an yi da sarakuna an take lahiya, gobe ga malaman mu akai. Dan haka ilfoke mu kira ga 'yan ƙasa waɗanda suka san ciwon ƙasar su, suka san menene ƙasa. To don Allah don Annabi, abun bambancin kabila ba zai taba kawo alheri ba. Muna kira ga kowa da kowa dan Allah mu cire bambancin kabila a cikin tahiyyar mu cire shi a cikin kanun, mu cire shi a cikin rayuwar mu ƴan uwa. Ba uba ne mai ka alheri. Mu yanda za mu yi mu haɗa ƙasar mu, ba mu ƙare da haɗa ƙasar waje, ba mu haɗa ƙare da haɗa da ƙasashen waje ba. Muna ƙaƙa muka yi ta gida. Da haka ƴan uwa mu canza ɗabi'o'i ba